rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna HDH Hausa TV. Tashar da za ta dinga kawo muku al'amura game da Hausa da Hausawa insha Allah. Mun shayi muku bayanin za mu kawo muku karin magana, wato za mu kawo muku yanayin kare-karen magana da yake cikin Hausa da kuma yanayin salon magana da wani abu daga cikin tatsuniyoyi saboda yara insha Allah. To yau kuma abinda za mu duba a ciki shine suwaye Hausawa, a ina Hausawa suke da zama, yaya yanayin ƙasar Hausa yake. Duk wannan insha Allah za mu tattaɓa muku shi ma ɗan kaɗan, ba don komai ba saboda ɗalibai masu nazarin harshen Hausa da kuma Hausawan da suke nesa da Hausawa waɗanda ba su da masaniya a inda ƙasar Hausa take da kuma asalin Hausawa. Wannan kenan. Kamar yadda na ce muku za mu kawo ra'ayoyin masana ne a game da suwaye Hausawa. To, a ra'ayin masana, kaɗan daga cikin ra'ayin masana da aka ce suwaye Hausawa, sai aka ce Hausawa ba daga wani nisan duniya suke ba. Hausawa an same su ne a yankin nan na farfajiyar tafkin Chadi, wato ba daga wani nesa suke ba. Hausawa mazauninsu a nan aka same su a farfajiyar tafkin Chadi. Kamar yadda Greenberg ya faɗa cewar harshen Hausa yana daga cikin iyalan gidan Chadi. Saboda haka wannan masanin ma wasu masanan ma suka sake cewa Hausawa ba daga wani nisan duniya suke ba, a farfajiyar nan ta tafkin Chadi aka same su. A wannan ra'ayin kenan. Kuma daga cikin masu wa'annan ra'ayin akwai Newman, akwai Greenberg, daga kuma dama kuma a cikin ayyukansa na bincike akan harshe game da alakanta harshe da harshe, na gaya muku ya samu cewar Hausawa suna cikin iyalan gidan Chadi. Harshen Hausa wato iyalai ana magana akan iyalan gidan Chadi, wato shi wannan harshe da ake cewa Chadi wani harshe ne da ya yi yayinsa zamanin zamuna da suka daɗe, wato lokaci mai tsawo da ya shuɗe ya yi yayinsa ya ƙare. Saboda haka an dai masa suna da cewar harshen Chadi. Duk harsunan da suka zo ƙarƙashin wannan harshe su ake cewa iyalan gidan Chadi, wato harsunan da suka fito a ƙarƙashin wannan harshe na iyalan gidan Chadi. Hausa tana daga ciki. Shi kuma gidan Chadi yana daga cikin Afro-Asiatic, kamar yadda masana suka yi bincike a kai. Bincike ya nuna cewa akwai wasu harsunan da dama wanda suke dangi ne na harshen Hausa, wato wasu harsunan su ma dangi ne na harshen Hausa, suna ƙarƙashin gidan iyalan Chadi. Daga cikin waɗannan harsuna bari mu kawo wasu daga cikinsu ɗan kaɗan kamar haka. Misalansu kamar haka, su waɗannan harsuna da suke suna da masana suka ce suna daga cikin iyalan gidan Chadi, wato dangi ne na Hausawa. Akwai kamar harshen da ake ce masa kare-kare, akwai margi, akwai bura da kilba a lardin Adamawa da Borno da kuma Kamaru. Sai balima, akwai higi a lardin Adamawa da Kamaru suke da zama. Sai kuma ƙabilar Mandaraku akan iyakar Kamaru da Najeriya. Sai kuma Katoku a kusa da tafkin Chadi. Akwai Jere a Bauchi da Borno. Akwai Badanci da Bolanci da irin su kare-kare da irin su Nigizim da Angas da sauransu dai. Duk waɗannan ƙabilu, wato duk waɗannan harsuna harshe ne na iyalan gidan Chadi, suna daga cikin harsunan iyalan gidan Chadi. Wanda suka tafi akan wannan ra'ayi shine suka ce wannan ƙabilu suna ɗaya daga cikin iyalan gidan Chadi. Akwai kuma wani ra'ayin daban, wato masu ra'ayin Maghrib, wanda suka ce Hausawa daga arewacin Afirka suke. Wato wannan ra'ayi ana cewa masu ra'ayin Maghrib.
sun ce hausawa sun taso ne daga arewacin afirka a lokacin da larabawa suka je can da yaƙi, suka je da jihadi, sai ya zama da cewar mazauna wajen wato 'yan asalin wajen suka dinga tasowa suna yin hijira, suna yowa yamma ta inda suka ratso ta sahara suka yi yammacin afirka, suka zauna a waje daban-daban, suka hayayyafa, aka samu al'ummu daban-daban. A cikin waɗannan al'ummu har akwai hausawa a cikinsu. Wannan ra'ayin ya ce mutanen da suka taso daga arewacin afirka su ne aka samu hausawa a cikinsu. Wannan ra'ayin kenan. Daga cikin masu wannan ra'ayin na cewa hausawa daga arewacin afirka suke, akwai Heinrich Böll, wanda ya ce hausawa reshe ne na arewacin afirka, wato masu ra'ayin magarib. Daga nan hausawa suka taso, suka ratso, suka biyo ta sahara, suka zauna a wani yanki ake ce da shi da Malgu da Abzin, wato a tsakanin da Malgu da Abzin. Sai daga baya suka taso suka dawo inda ƙasar hausa take a yau. A nan shine su hausawa mutane ne, wato wani ɗan ƙarin tsokaci da za mu yi a nan shine su hausawa wasu mutane ne masu riko da al'adarsu, kamar a wajen abinci da sutura da sana'o'i, wato da sana'o'insu da kasuwancinsu. Hausawa suna riƙe da al'adarsu akan wannan, wajen auratayya, wajen haihuwa da al'amuran da suka shafi yau da kullum na ma'amalolinsu. Hausawa suna riƙe da al'adarsu akan wannan. Sa'annan kuma uwa uba hausawa mutane ne masu riƙo da harshensu sosai. Saboda haka za mu ɗan tsaya a nan shi ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar a manta da yi mana subscribe da danna mana ƙararrawa, da mana like idan shirin nan yana burge ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode. Sai mun sake saduwa da ku.